mahalicin al'arshi dube ne karkabar ne da kayina, tunda na yi da kwansa ko akan abin da ya taba kalbina. Afkuwar kaddara ce lamarin ya fi karfin kayina, na sha wahala kansu har yanzu gashi ban ce kaburewa. Kai abin ya dame ni ya sanadin da ban iya rinsawa, ya taba mini harkoki na ofishi da nan na kadafewa, ya taba mini addini mu'amala da duk dai canzawa. Ba na gane daidai ko miye na yau sai in je kamar ba ni na yau ba. Kaddara ta riske ni a lokacin da ban matakin tsiyewa, ta raba ni da mai sona da madibiyar gatan baba. Baby ta zama numfashi gare ni gaskiyar ban boyewa, ita ce komai nawa da kaddara ba ta rufe kofa ba. Baby ta tafi ta bari ni a yanayin da na gaza jurewa, na yi kuka na zautu har na yi addu'ar na yi komawa. Duniyar ta sha mun kai cikinta ba ababen birgewa, har a yau tsammani na bibi za ta zo ba mu warewa. Hakanan ne ta rayuwa har abubuwa suka sassauya, na haɗe da kyakkyawa na yi mafara mai alkunya. Ta damkar soyayya na bata dawo sai makawa hanya, a buga shi kamar gaske ashe ido ba zai ga na kiyawa. Komai ya lausaiti muna ta tafiyar mu abin shawa, an sa ranar aure wallahi lokacin na yi kosawa. Kaddara bakuwar haure sai na ganta ta kuma dawowa, ta raba ni da namsi na yi na gani ba zan ce ukun ba. Na yi jimamin rabuwa da na yi mutu har na yi kokawa, sanadin rabuwar da muka yi wani yanayi na yi fadawa. A hanyar dawowa a garin su na yi hatsari babba, na karye hannaye da kafa banza ta zan miƙewa. Komai daga Allah ne sai na yi hankuri ban tanka ba, ina kwance jinya ta rufe ni ban iya tashi ba, sai na yi mata wani na kwance ban ma miƙe ba. Sanadin ta na yi hatsari amma kaddara ba ta duba ba. A jiki sauki ya samu ta zuci ina wayo wayo, ta san zuciya da abin nan da ke so ba ta da dan wayo. Sai na kama tunanin wai mafarki nake wayo wayo, sai da bayan na gana farke nake ban saba ba. Bayan komai ya wuce wata rana na fita gun nema, wata ran na je ofis studio a nan nika yin fama, sai ga wasu sun zo yin kasidar sarkin alfarma, ma'ana manzon Allah majinginar mu babba dan babba. To ashe hikimar Allah akwai abin da rabbi shirya, sallama suka yi mini ne kwanayi kokarin da ya juyawa. Bayan na waiga aiko sallamar na kasa amsawa, wani haske ne na gani kamar walƙiya ban ganewa. Bayan sun zauna sai na kwana na jance min, nan
amma ban amsa ba tunani na daidai. Wata yarinya ce doguwa fara ta tasban mantawa, sai na ce alhamdulillah da alama na yi gamo babba. Sabar na ruɗe na kasa hankuri, haka dai kyawun yarinyar in ta yi murmushi komai daidai. Take sai na fice daga ofishi na je ni waje haka dai, na kira malamin ta dan ya ban izini mai ganawa ba. Sai ya ce mini ba komai inda zan yi yaga ta nan gani. Sai na dawo ofishi na ya zo na take ta duba ni, na rufe ta da kallo nan fata gana abin da ya ruda ni. Suna zance da kawarta yare suke yi na fulani ba. Sai na ce baiwar Allah yaran kwaya barke ni, za ki koyan fillanci ne matin da ɗan dangi ne. Sai ta ce mini ba komai da murmushi abin ya yi kyan gani. A hakan muka yi sabo ta kama zuciya ta yi gaba. Sai na ce ya sunan ki, ta ce Fatima suna babba. In kana ƙauna ta zuciya zana ma gurbi babba. Yaudara ce ba na so inda ka san baka shirya ba. Sai na ce mata koyo ma daura na gama shiryawa ba. So ya kan kama zuciyar mu ni da Fatima wadina, muna ta shiri da ita ta zama uwa gun yayana. To ashe nan makadara tana nan zauna gefe na, ta sako kai za ta rabar da Fatima wayo Allah na. Bakin wake da bakar miya su suke son batawa, sun dage sai sun raba ni da Fatima don na yi kokawa. Auren dole suka shirya mata kuma sun ƙi su fasawa, sun ce ko za ta mutu su dai sai sun cika burinsu. Bana iya rinzawa saboda za a rarraba ruhinmu, haka ne ita ma Fatima ba ta san haihuware mu. Kullum kuka muke da ni da Fati an gaza gane mu. Wayo ni Allah kaddara ba ta canza min gida ba. Labarin dogo ne amma nan nake son zai dashi, sai a waka ta gaba muke sa ran zan gare shi. Ni da Fatima sirri ne amma ke san tona shi. Da akwai babban aiki gaban kuma su san sai raba ni da Fatima ta. Ba sa suna, ba na san su.